Assalamu alaikum masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ku saurari majalisi daga bakin Malam Shehu Mai Tajul Izzi wanda ya gabatar da shi a unguwar Ja'in gidan man dan Marna wurin makarantar Naja'atu kofar gidan Alhaji Ibrahim Kaci Awara. An gudanar da wannan majalisi ne ranar Laraba 10 ga watan Yunin shekara ta 2026 wanda ya dauki nauyi tare da sadaukarwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam Hassan Mai Hutu. Don neman karin bayani za ku iya tuntubar hukumar Line Entertainment Recording Center a number waya kamar haka 081 45 88 14 14 ko kuma 0916142723 ya sayyadi bismillah. Lord muta'ali magun kana taso mun ka zamun da ka fitari Allah duyan da na motsa da nufi sawun hannu ko duka ya zama fito kana ji zafi to kana ji zafi Allah Waramar salatai ka gina wa laiswanisi duya wannan da wanda ka yi wanda ka ziri inda fadin ma ban rasa guri ba a fada na san a gaban zan samu masauki asalin salamar da ta wanzu tun daga farko to taron gwafa gaban ka nuru mamaru ya nabi ya mabubbugar mu'amala tare da zira kai karai daidai da nufi ma haibakan yara ya nabi ɗayyabin karimu ɗayyabin adam kurewa goramar ka kullum ake zuwa kuma ba ta kafewa ya nabi shugaba kai ne ka sha da mai rauni kara ya karfi ka sai ta imani kai ne ka wuyu kafi ya nabi ya mai sufa ta kyau abin cikawa ya ra'ufu gali murabbakon ya abin daga ya nabi ya majingina ya matabbata nutsuwar kiraza adali dalilin sakamako ya mafi sanarwa ya nabi shugaba ya mataimaki mabayyani mafi kulawa daha malami kuma mafi sani kuma mafi isarwa ya nabi ya mafi ramara ya arziki ya mafi ginawa gano gano da alkhairin da wani ka bai sani ba ya nabi ka rusa shirka da kafirai da gunkinansu ka saita ruhi da zuciya ka ba su ɗauki ka saita addinin Allah ya rayu sosai ka shuka alkhairi har ma ya samu rasai ka tura nauyi na wayi ka tattara shi ka zo da komai cupcup ka canja al'adun yanayi kuma ka sauya doka ka sai ta auzu da hannuran suka manta ka haka ya salamu ya ashrafal wara da da'awa kake ya salimu ba ka samu daidai kawai shugaba ka girmu karkata kai ne ka tabbata ai ta kai ake kai ne kake da tadodin da kawai hawa ake
annabi ya nabi. Ya sahibal izari, ya sahibal izari, ya sahibal izari, banda da kaiwa yake iyawa. Ya fadilin mufadil idan ka ce to yake hanawa. Annabi ya nabi. Ya mai ado da zobe, mai ado da zobe, mai ado da zobe, sanda kasa arziki yake yi. Ya mai madaukakin takalmi take isa kake, mai kwalili da sanda, mai jara alkyabba masuri, mai kora ya gira ya mai abin hawa zaɓaɓɓu, mai tausayin makota, mai shirin ababen yaki, ya jarumin sarauta. Ya annabi shugaba, kai ke taimakewa a zuciyar duk wani masoyi. Duk wani dawa kai ba manta shi kawai ake yi. Ka yi shi masoyi ya ce da wasu muradai, ambatan ka ke sawa kunci ya ba mu daidai. Kai ne murad, kai ne abin nufi, kowane lahance kai ne ɗaya dalili, wani ka sai dai ya faɗi kwanci. In dai akwai ka to ba wani ka kowa, kai to ba ina wani duka an rufe, ai kai kawai kake yi. Jingina da kai shi ne haske da haskakawa, wani ka bai da ban dauka bare rabawa. Har na mutu ba za na bar abin da nake faɗi ba, kai kaɗai kake yi duka wani ka bai iya ba. Jingina da kai shi ne haske ba a rusa wanda ya rabu da kai, yawan makamai. Ni na tsaya ga kai shugaba, na tsaya ga kai shugaba, na tsaya ga kai shugaba, na tsaya ga kai. Na fake da kai a bani babba, a bani ainihin kofunan abin karnisha da riga. Duta yadda za a yi ta sarfi, kar na manta baya, kar na manta littafi, kar na manta kuga. A aiwatar da shi a jimina, kar ya daina motsi, itawa da gudana dudare da hanci. Ko shiru nake kai salati da nufina, so yawan nufinka, so karfin gudu da kauna. Gun Muhammad Rasulallah. Ya Nabi, ya Nabi, ya Nabi sarki, ya Nabi sarki. Annaba ai tabbatar ka ita ta ba kowa, kai ne ka ba mai rai ka ba gawa, kai ne ta goma shi masu safa da marwa. San zama da kai shi yake rakowa, annabu mai jin ado da kai ya wuce wawa. Annabu ba wani daɗi in ba wayo ba, annabu ba ni da wayo in ba da kai na zo ba. Annabu na yi mutunci in ban tsaya da kai ba, wallahi zan tabbatar ka ko da ba za a zo ba. Annabi dama ba kuwa, ya annabi na kuma na gode. Ya annabi inji da babu nisa isar ka sosai. Annabi ai mun ta gomashin bayana da riga, kartai dan Fatima horon a yau da gobe. Annabu ba ni da gata, kai ne kanan shirina. Ya annabu ba ni da gata, kai ne kanan shirina. Ba ni da gata, kai ne kanan shirina. A tumadu kuma ka girma kowa, ya marhaba bibi, ya bibi amar kaiya, ya marhaba bibi. Masanin fili da koya, Allah da ne da kaya, dan fada abin da zuciyar da sani ba ta kai ta jama guri ba. Da shirin ka ne zan yi komai, Allah
sammai in ta so in zo in kawo ba da na kai in zo in kai ba ban sirrin saba'ul masali duk abin da na kira amani ne aiki mafi ta jalla jalalika al'uzuma da dani motar salati a turo a ce kaya na dauro na taho za kai ne inda san abubakar a salatin maya martabobi mai kawo shuhudi garibi adadin kallon habibu cikin Allah marawar marewa na san fatima za ta shayar in ta ce ya ce za bayar ilimi da suka koyar zuwa ba sai da malami ba tubara da karama ku baya ya yi jamai ku kwashe kaya zan tattauna da ni da shi ne ba dan na kai in killace ba lambai ka farkon fitowa na siken tsayawa na makurar shigarwa da bai ka farko tsayayye da bai ka gidan mafiyayye da bai ka zacin da ba a samun Allah ba da kai ba Allah yana son ka sarki da isa kana son sa kai ma Allah ya tattare kuma yana bayyana ma Allah yana baka girma kai ma kana ba shi girma Allah yana yi ma abin da wannan ka da dai ba zai ba shi ba ya sa iban caji wal mi'raji sunan ka ne tsaye ya mun talib fauzi wa darajaji kai ka zo ma mayayye girman ka ne ke mayayye alamun ka ne sa ka yayye da abin da ilimi ba zai kai ga ganshi ko da a zuciya ba madar Allah da bayi kaya ka ba wa komai magudanar isa da iko kai ne ka tara komai in babu kai babu komai kai ne ka taimaka wa komai kuma ku ce cikin komai ya tsaya ba ta ya tsaya ba shiriyar ka ta ce wa kowa anuran huda abdul hadi kai kira da kiran Allah wanda ya bi kashi ne sa'idi wanda barka ya zan balidi mai bayi Allah ba ma bincewa idan ba kai ba kai kira da ainihin kira da jiki ka kira ba iya jiki ba kai ke zarkake masu dauna si tsarki ko masu zo ga kai ba ba mu'ujiza kima a duba ba da roƙo ake hima ba kai mutlaki ne a can azal a bayan batu ka zo ba an aiko ka shaida ga kai ka isar da ga kai kai ka cika ta ba wannan in kai rabu bai warware ta ba dan me a ka'idar ka baka bidar shaidar wani kai dan ka isar ka shaida a kanka ko wani annabi in ya zo shaidar sa tana gurin al'ummar ka mu za mu ce sun isar jayayyar su muke kashe ta mu ne adalan marmare ta kai ko ka kai ne kai ka tsaya wa kanka ya malamin da'idar malakiya mai jewar ya je ya kama ka aike sannan ka zatin la'adiyya ya kuci lumurin bariya na mustapha kayatin makasudi ina za a ba da kai ma kuniyan kana da ta zo da ba hukuma da ta murkushe kawunan kowa ta fara tsorata ne can kuma sai ta kara kayata ne da ta nuna kawai da sani ta ce shi za ka dubbara dan kowa ko kowa bai sani ba falawar bika la yuminuna ta fada ta wajabta ta kora jin ikon kawa kanka ga kai sai ya hukunta ba ne sai a masu bauta sai iya abin da ya hukunta shi usuwa hasana take kansa banda shi babu mai haihuwa annabi aula annabi aula annabi aula bil mu'minina in jama ka'ida ce ya fi ka iko da kanka cikin komai kada dai kamance ko sallah kake in ya ce ma so ce ka kai Allah gama da zai ce kashe kanka to ka kashe shine zaman lafiyar ka sarki mai iko shugaba
kai aka mallakawa ganima kafin kai ba wata alama kai kadai kai aka bawa wani ka bai san kan ba na ji oke maganin ka raya ka girmama ka na nuna ma abinda bai nuna wa mutum ko mala'ika ba ya tsarkake zuciyarka kuma ya kure sharrafa ka kuma gaskata ka cikin kallon ka yana kuma kaddara ka kuma ta biyar zuka faɗi ceto kai kake wa zubudi inda ya sakwanni na motsawa kana kara faɗi ko ba jiki ba buruhi kai ne madubin ilahi ba wanda aka rabuka hakan ya faɗa burewar dalili mai azaba mai kananan gobe ka ce zai kenan zai kenan cikin aya ya faɗa mun samu wannan dabbai kun magariya da cikewa na sarki wajen wance makawa mai samar da abin da an karasa duk nau'in sa ba gazawa tauraron mace sai sirayya ta jirgi su kai rulbariya ya tsantsar jamala da haske kai mala saufa ke yi wa take mai ina ka fayyana ka babu ruwanka da sai an kunna haske mutawan kilo makalawa ka ji bincini ka aikatawa kai ke aiwatarwa san da ka kimu yayi shiru ba hanawa dan ka ji buri ilu ya sauko ka kana yi iko ya tako malamar gida ya isar ka kawai girman ka a kira shi ramko an kyautar da kyamu gare ka Allah malamin tarbiyar ka ta dole ka so farsin sigin ne a lafiyar ka a azzakalla ya habibi aslahakalla ya dabibi anta wasilatun da alamina ila Allah al-ali wa ta'ali ya sinya ya sallu wujudi ya mugna al-fuqara matidi ya man absar al-luqmat ya fakhara al-fuqaha ya hadi zu adalun wasidikin wa haqqi inda ilahukum la shabihukum sabatal afu min Allah likulli man ahabbakum wa ataakum manzo da yin tawbaba abinda ka so kamar yanda rabu ya so ba zan yi wata ka'ida ba dan Allah kula da adi ka san ban da komai shahidi inna ra gidan man kai na rayu a barni da kai na kogoma sa'idi dogon lafiya da zuciyata sai ta mun bugun ta ziyarta karce motsi cikin wani kada na yi abiya bukatar jiki dogon Allah ya kuma ba da haske bakin aikin agogi a wanki sannan nake so in je na Madina in je rigina ya narke kada a wara ka zan tafiyata salibi cikin lafiyata Allah dan jikin mu da sirka da akora addu'ata sandu sai le ya ilahi ala khairil wara na mai ya adadin ya da kai wa kaunu waya din kawai jahi baya rike ka sarki samu rufin asiri ba sarki Allah bai albatar da nimomi tare da ban wadata komai ba ban shiri da karfi ba ina yi mabalai komai ba amma idan ka buɗe hanyoyi wani ba sai ka zarta nisa ba sarki Allah salli alayhi rayayye Allah a yi shi soyawa mafi kara da wani mafi shi nauyi ba aminta ce silar girma ba mawubar iko a ji tausayi na aminta ce nabi ba mawubar iko Allah kadirin bari kalla abinda nake buguri Allah na daga hannu guna a gomanka banin kari Allah a so da gaban karfi kada in lalace da ɗani da tasiri Allah a girmama kurwata ko da ina bacci a shimfiɗa alkairi inda nake kwana
amintacce manzon Allah baba ubangiji ko Allah a warware zargen na da yake kara arufai a tsakar haina a sai da kafafuna a kofar nan da ake daga soyayya Allah a raba ni da kokonto a ban tabbas na tuɗe da kaifiya Allah ba da shiri na ma da shirin zati akan mai yiwuwa ne amsa bukatuna amintacce sunar girma ya baba wasa ku shugaba dan bai kuma ya baba wasa ku shugaba dan bai ku ya baba wasa ku shugaba labbaikun ya baba wasa daikun girma da buwa waye reza kuma zanka zamana talai kane yayi kane Kane ay ireza kuma zanka Zalla Annabi shugaba ta'ala yayi kane mai saka kuka da dariya baka goro mai ikon yaba da tabbaci karlefi a santin tsira zama zero duba ni dan mafi sa wanda sanka an yi kane Allah gara gina ani dan ginin da ka yi wa Ka'aba kuma tarihi dinga amfanar riba samun da da'irar su ta shuka an yi kaɗe da girma da waya na san babin da ke yi wasa da salati tunarar moki da'irar ta hore maluminti bi kaɗai nake iya wani sauti zai ba da alfusu ala fasati inda ya nasu faɗuma kai dama rawani kawai aje gun mai mulki zato ya sa ake sawa shuka taki ikon yana min sako ba hannunka an yi ka ne
shaka salamun alaika fatihul hakika salamun alaika nasiruddin ladaika alimun shana baka wansara baina dakika sani yasnayin fidaka inda zil arsh sadiqi adali nurul haqqi magani sirrin niki ya shugaba ajiyar Allah ya malamin warwar matsala ai kai kake sarrafa dauna Ahmad sallama irin ta can fadar Allah Ahmad yar da zuciya da ruhin musugulla Ahmad kai kadai nake gani tuna Allah kai kadai kake zuwa ka fata illa kai karayu ko da dai babu wasila ka adi cub kamala jamala kai karaya ka ababan bandokula sunan ka ne yazo a cikin sallah inda akwai ka babacin kila wakala da hannun mu kararo ka mana Allah in ga banda ya take na san zai dauka kai kadai nake gani na nan talazumun ba na shirka kai kadai nake gani a matsayinka kai kadai nake fada a kadarinka kai ne haku kai yadin layi ya dauka na wadatu ban bukata ga waninka kai kadai ilawu na ji ya zaɓe ka kai ya bawa kai yake bawa abinka babu waninka ba wani ramu cikinka haske na ya samu ta cikin haskenka shani na ya wanzu daga inda ka shuka dan karfin da ke gudana a cikinka dan haskenka dan buwayar shaninka dan zatin bilawa arba'in da shanka in zamo mafi kusantar shaninka in tabbata a gurinka nan ga ainihin lamarinka an yi ka ne a ya jami al-mukami ba a yi maka iko kai ne sadiqul aminu karshen mamako kwarai ka musanta kai kake mamaye loko halittu sun kakare wajen sakar sarka zaben da ne tun gaban halitta ta gabata gaban da shugabanci ya karanta ka bayyana liman da annabanci da sarauta kuma kana nan ko ina ji za a fahimta hakan baya aiki wajen bayyanar da martabar tajil mulki iyayen da kake gani kana jin mamaki a nan ne aka fara rataye igiyar ɗauka ina ma ta ka aiki a nan ne za ka yi ta jin ina ma daga ɗaki maza manya masu rawanin ɗaukar aiki suna ta da burgima don suka harka budan da kake kai ka zo da sunna da farilla alƙiblar ta wajihin tsarkake Allah haske bai wuce duhun karanta jalla makamun Allah da ba a harkita shaninka ai fanninka da banda duka fanni aka yi shi tutuyawar shaninka Allah ke kai shi kwarar da matsayi da martaba annabi kana takawa ka je ka taka da kafarka da jin motsin kalamusan da ke kewaye ɗauku da ke ta hijamai kana tsin kayan abin da ke sarrafa ruhu alimar ulumi ba mai iliminka mafi alkairan abin da ko a can ne daga can abin ya samar da bushara daga karatu da sarrufin tashi ka gyara aka gyara ta kada da daɗin da harsuna ba su fahimta ruhi ne ke jin takallubin ne ya tirata in an ambaci danganan ka sai mi ta kusata fuska ta fito da zuciyoyin mu hakika ina wani baya ya zo da farar lamarinka kai ne ɗaya tamkar gado ɗaya daga na ɗauka ɗayan tarka cikin ɗayan tuwar wanda ya gika ɗaya ne bai majini
mafi girman nau'in mutum da Allah ya halitta ka sha bamban da tsarin kan nan da ita abin aikowa da gaskiya ka kalinta da ke kara abin da kudura ce daga ɗauka an yi ka ne kusancin ka ga ayyuna makantar da fahimta yana sa ka kasa ya sa ba bambanta abin da ka ce shi nufin irada ya nufata ba gana abin da zai fada sai daga gunka ba magana yake ba kai kake tun kudirinsa ya motsa nufinsa kai ka san ma'anoninsa sai ka isar dan da iyakan ne manufarsa ka isar ya biyo da godiyar yanda ka aika da ya taɓa ruhin ka sai ka da zai taitai ga hankulan masu tufanin girman abin da ya saka na dalili kana iya kawo shi yadda rai zai iya ɗauka ya kan keɓance kai ta kama labari ne kayar ne yadda ya yi wa wasu gori a ƙarshe ya karfe ya kan ne da kirari da nunin kai ba kan a tsarin lamarinka kai ne bayar jama a jirin kai da iko ne kai ne arziki da kai kaɗai a karaya ne kai ne tabbaci gare mu kai da mu fitila ne kai ne rai gani cikin da ba ka yi mutuwa ne wanda bai da kai ko bai san Allah ba wanda ba abin da ba naka bane ba wanda ba garin da ba ma can ba ai ka san Aliyu ba za na rufe ba gaskiya da kai ake iya rayawa kawai makami da kai ake iya ketawa kai ne a ala mukaddasin kai hujja ne aya da ba kore wa mutane alƙali ga aljanu kai malam ne da gaske nake ambatan ka ba za na bari da rai da fito ba da yunkurin koma ba na fara ne ba da kundirin indina ba ni zan ta faɗa nuna kai halifan Allah ne zan ta faɗa nuna kai ya zara mama ya zara mama ya faɗi ba ya zara mama ya zara mama assalamu alaikum sayyida nana assalamu alaikum nana kwarai kin girma assalamu alaikum mama arzikin wata mama ya mama ke kanai cin mama assalamu alaikum yin ko da ban sa ki zan komai ba yaran amake nake zuwa din wa baki toji mu karrama arzikin gidan kokowa ya ci a tsakar gidan kwake baiwa bawa yanci kaga ya dawo anai masa fadanci ka sai ta ciyara kalbin mutunci kice gina ce ko harbi bai shari'a zance ba na samu da gidaito na shigo birni dinan a cikin fada da babu rudade ka farfajiyan da ake kara sai ta imani wajen ambatan akai kamar aka ce da su ake samun yakini fadima ban ji suna buwar kowa pizza tike na rayuwa ne da faɗin sakanye da kallikilla ke ce fili da madini a yi shela kinji kin gani kawai shi yake kalla a zahirin sufa jamala fadima amadu ba zan ku zama ba abu ɗai ba ita ce shi ne ita kuma a saguraro sace siri wacce rabu ya jaro zo karsa ce sai aka zubanta ta aka gyaro aka yi gini za ta taro buyan koro aka yi kinayarta ummu abiya wanzu cikin yin sofa da ba a ba wa kowa ba idan ka mamudu iya doninsa ba da yin marukudirar lawu yau ma zan yunkura da mutabar riki cikin baiti 19 duk wani arziki ciki sa'in tattara mai da kwai da babu da ya ba da su farsu ba abinda na saba yi yau ma shi zanagi salati mai warware kunce dukan yanayi girman yadda kuke rabuwa kaza a samun sirri na so da wani ba a taba ba shi ba inna a ce faduma
saman faina sama kira sunanta za ka garja hannu suna zuma ka gonar gaba ga yaran manomanta ba ya hadi aminu amni yayi sardani ƙara ta shigar da ni a cewa alilabayi yau ma a maso da ni rawanin da ba a naɗa shi a kafin ba sidratul munta almukamati kama maye kudirin kudiran ilahu mai ka kewaye matsayar tsarin shiru da motsi kai ke tsaye kai ke juya mu yadda ikon ka so ba jakiyu muslihu azizu a yanar sana'i ayi mulkin ku ya game yankin ku ina duk duniya da annaba aka jingina mai shiru da ɗai na kwance ba zai tashi ba ba ka abinci irin da ka dubare ka ba ka makuwa bare kuma ta ma ulaya ba taimakon ka kai ba rauku ba ba ka su bar zanyi ko kana manta bai yi ba a jikin tallafin ka babu bata ba zai yi ba duk kudurar rabu da kai ne ke ci gaba ka so sai so ka ki ba ci gaba ba bambancin jiya da yau duka ranar ka ce karni da namani alfarmar kuje wanda rayuwa ana furicin ya yi fice kada bincika ba zai wuce maunar ka ba ba mai iya tuya duniya fada markace kai ke da fulokan ta kai da sarkin ka ce ba mai kuma da lahira da bukunar ka ce saka cire inda ka ga dan ba shugaba ba mai kuma da kai jiki balle ce kuma yankin mala'iku matar garkuje wasu zance kan ba zai iya amfani su ba jinnu da dawabu imanu ganimar kuje da wani da ruhu sayidi wacce gaibu kuje ayyo Allah masoyi zan maukace da samun gama ga da safiya kyama lidufin kainat tajil asbiya'i ruhul anbiya'i mai hana majiziya na mamazura al'ayatu mai kumban ruwar ya mutu ko tashi yake ba zai gina iske kuma shi yake na ga abin da ya zo ba kowa Allah rabbuna Allah sarki abin bauta kai nake kawo dinka haja na sani ba ka gajiya da duba ta yau ma ka bukata amsa ta don burguzin da kama haɗe cikar bauta ban abin da nan yi ma baya a bada ta duniya a tafiyar kusa muka kara mu bai ge bai kyau mana abu da gushe mu da ɗage kula a mutum annabu nan kama karkamar don muka cikin ku ya kwace mu domin zane annabi ya nuna mu inna ya addu'a ya ce amin sirran wajen haraka kai ta su kun tsaye ga ya tsaya da kiyamar da ka gwargwada yadda ka rasa shi aikin ka soyo masu aiki da biyayyar ka dan salatin gaburi yardar ka karɗabar yin aiki sashin ka Fatima kenan daga cikin su guna kasan shi kenan babu wata kofa bayan ita kenan har da duk wani zance daga yanki kenan ko a kama ko a saki zancen nan dole babar da nake makara kenan sallama ta sarkin sarauta na sallama ta ga dagular wadatar na sallama ta ga mamallakin tafuke na sallama ga mai kyauta ma'amaka sallama ga bayyanar hasken zatin na sallama ga wanda ya taro Allah na sallama ga mai sarki dangi na sallama ga mafi karfi a dansa na sallama ga mafi kyawun sura na sallama ga mafi hasken zatina sallama ta ga mai duro mai iko Allah duka da mai taki na haramun ne ana ta nuna iko ta zo
da misalin ka ba kwatan irin ka ko a farin ka ba kama ga ainihin girman kimar ka kai ne kawai a cikin wayar ka ya kama da kai shi ne kai kina ya tabbata sa bai taba zagi ba bayan tara da kyara da dukkan kama bai cewa na nan mai baka aika zan Allah asali ma wuta ma don mu samu Allah da shi kenan bai dan wuce kuma bi dan san yaki ba bai haki ba ta bai taba yaro ba bai dan kalima dan ya tara ba bai taba kwana da kwallon da binu ba bai taba ciki bai hadiya kamar baba da mu yayi wannan dangin na kuma bai taba waya ai bada ba bai manta da bikin Allah ba bai taba kuskure dan tarin aiki ba ba kai shi kula da iyali ba bai je kasuwa majaja ba annabin ne dangin nan ni abu da shi ne hanya ta abu da kiyama ta abu da sabgata abu da sa'ada ta ni dai abu da shi ne babata daga abu da shiga gaibu ba ana ji dai daniya maji a shiga gaibu ba kai gare mu ba mu san adadin ta ba da ne ka ba mu zahiri ba a gaibu ba ka saka mana sai mamu ba mu san za ka ba mu ba Allah muna ta godiya ba ka sanya mu mafi alkhairan dukan ummatai malaman zamanin da tamkar annabawan da suka tai dukan annabawan da suka zo suka tai na bi musu shaida ba al'ummatan su ta ya zana manta wanda dan shi ka ba mu shi bai zai gidanta ya samu ya kai ga shi a ki mala'iku 70 su je jibril ya ta gama su bai to ai salati ke haska kabin da duka nake faɗe da ban da rayuwa ta jiya kanan nade yau da gobe ma na san za a bani na tankade kai abin da zahiri da gobe ba su san shi mamaki na kure ni ina ji fadin ma ina tafiya sai na da mugun zama a jami'in abin da Allah ya yi wa malama la ilaha illallah wa billah ba mu san shi bari ni kai ni ka sallama ga uban talikai gaida wanda annabawa ki kutarwa da kai kun faɗa yadda ruhi ko za ya kai ce abana wado ban san ka ba abu wani na sani kana da zubar ma da ya zo gurin ka za ka yi ga wani ba yana cikin wani yanayi na san zubi ba za ya saka kamar shi sun da abin guyu zuciya ta kama mai burin ta na gobe na danne na yau fiye da fiye ina ma amma da sirrin na kai tsaye wanda ba kuma da shi yin ba da mai ganin ka ba dangantakar jiki da ruhi na ta zamo gashi na kasu zama in kai musu magana bala su ki su ji ka ba wallahi na ji da tamkar zan wata rana na kan fito titi binkice dan na san dukan ga wannan fadar kuce daga garin mu ai ashe ba madina ba ana ajiye ana ajiye ana ajiye ana ajiye ana ajiye ana ajiye bai shiga gaibu ba diamond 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 annabin daidai diamond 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 annabin daidai da himmar wanda ya ne zan sarrafa dance bude abinda zuciya ta ta kudirce zan faɗi zan gina wata magana ce in ce annabin mu shi ya dawwama a mutunce ina yin barar salatu ga
masu gidanu da za su ma zuciya ido kuma ta kunnu a hore mun abin da bai ta jalli a idanu dawwama a cikin abin da kudu kiran fadu masu dindu ayyubu ya ce matar sayyidi ali ita ɗin tsoka ce da annaba aka yi ta gursi shi kadara ce ka iya allan ka zo muwa a inda na kyanan nake zuwa a inda na kyanan nake zuwa mata ajata a inda na kyanan nake zuwa mata ajata a daren sayyidul wujudi ita za mu karanta ina ɗagu biro isare za na rubuta mana cin tsawa a yadda nake haka na kasance nufi na bai bara min da kaji na furta ba ina na wajen da bai kama da misali ba bai neman sauri ba zai iya magugu mota ba makomar ruhi daban da jasadi magana ce kullum da'iman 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 dai kullum da'iman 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 dai kullum da'iman muke faɗa kan harshen mu domin kara lafiya a sashen ruhin mu kan rauni ya fito da gimbura zai tare mu bugawa ne mun mace a ɗakin marke mace mu manzan Allah na manzan Allah na mu manzan Allah na manzan Allah na mu manzan Allah kadai muke iya ganewa manzan Allah kadai muke iya ganewa manzan Allah kadai muke iya ganewa da wanda ya damu da shi muke iya zaunawa babu ruwanmu da me kake ba ma tunawa karaji da shi sai mu rayu wannan shara ce in an ambaci wani to ka salla a fari ne domin bayyana wa duniya na fitila ne in an aiko su wane dan su faɗi ne akwai alin al'aliyu wannan wa Allah ya faɗa da wa yake raya zikata wane ne asalin abin da kudura ta wajabta wane ne hanyar da ba kulle wa makota kai ka san maganar ina nake dan bai ka jamalu ba matabbata a ya jamilu a shugaba a ya jamalu ya shugaba a ya jamilu shugaba a ya jamalu shugaba a ya jamilu shugaba a ya jamalu ya jamilu ya jamilu ya jamilu ya jamilu ya shugaba ya rasulallah shugaba ya rasulallah shugaba ya rasulallah shugaba ya rasulallah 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 ya shugaba a duba ruhi shugaba a duba ruhi shugaba a duba ruhi shugaba duba Allah duba Allah duba Allah duba Allah duba Allah duba Allah duba Ya Rasulullah, godiya muke yi, godiya muke yi, godiya muke yi, godiya muke yi, godiya muke yi. Amma nabi, nabi ka ne farko, Ahmadu ba na wasa ba na wasa ne. Bana wasa bane
अजमल बानवासा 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 अन्नब बानवासा अन्नब बानवासा अन्नब बानवासा बानवासा Dadimu shine ya tsara shingen ka ya zuba kaye cikinka ya kewaye ka da martabar haske ya nuna gata a kankana da baka tutar wanda gobin nan ne da ba da hannu ake abubuwa maka tukanu Annabi Muhammadu Allah ya sharafa ka da wasu sunaye da kai kanai aka bawa ya ɗebi wasu ma daga cikin nasa ya maka kai da na ya kira su bari kamar ya shiga na a cikin lahiya a shiga a tabbata ba a ya sharafa ka da wasu sunaye da kai kanai aka bawa ya ɗebi wasu ma daga cikin nasa ya baka kai dandawa ya kira zacin kamar ya shiga zacin ilahiya ba shiga ta bauta ba ba ta gina ashara ba ambatan Allah da wani sa aka shirka amma kai kora baka da shi ne shirkar da cikin tabangatu ba jimalu ya ciro ka daga mafi tsada abinda aka kira shi dangi ya ambace ka da ambatan na mai ciro mu daga kangi ya baka himmar da babawa wani ka ga sarki da mana ya sanya hannunsa cikin komai da ya alaka da naka ya kusanto da inda ya nisa domin a sai ya naka ya matsar da kusan da ta yi kusan da ba za ta ya zarta malin fardi zamanke da wanda babu irinka an kyautace shanunka kin sassa an tsara fogalokunka an baka karfi an baka ilmomi an baka ba da zari ba annabi ya rasulallahi baba an baka ƴaƴa an baka mata an baka baiwar iyaye an baka rindina ta alfarma masu sa a yi awaki kuma garin ku ne garin annaba kai kai san Allah an baka kyau an baka
baka sufofi masu rikitar da harshe, an toshe kofar dukan misaloli da za su sa ayyuku shi ko a zatin zubi na bashariya ba a yi ka irin halittu ba. An baka kwarar jinin rububiya ba wauta gabanka, ko da wauta aka nufato ka kan saka za ta sauka jikinka ne ganiyar jamala wani da kai virus na kallo. Ya baka bayarwa cikin abin da kai kadai aka bawa, ya ambace ka da ɗaci kanke wani ka sunan sabawa, ya yi tare da wani ka yunwa ya ci da kai da gabansa ba ciwa. An baka komai jin sanda ba komai, an baka koman gurinmu kai yamawa abinda zarawa kai yamawa kan san mu kai yamawa dukan bayanan abinda za yi aka buga nema. An baka kima ga wata alfarma da babawa waninka, an tattare maka abubuwan girma da babu sai in agunka, an ɗaukaka ka saman mukamu da kai kaɗai kake ɗaya ba biyu ba nabi. An baka iko an baka tasiri duk a inda ka sauka, ka shigo a ila ta arbawa ka gwada kai ne abunka, dugurin da ka shiga kai aiki to wani ka ba zai yi motsi ba. An baka ƙarfi an baka annabta an baka hannun riƙewa, ga tawadu na kwanta lissafi mai hana ƙarya fito ba, amma ka iya ji da matsalar bayi ko da ɗaya. Kowa ga kai yake nufin ƙara ga dirin kowa ga kai yake nufin kara ga duk irin matsalar shi, ga mutum aljanu da dabbobi jibiri an saka shi, mu da kai an saka ka alkali duk yadda kai bata canja zane ba. An baka kallo cikin guyu batu ko ba ido za ka gamu, kana ganin ayyukan dukan kauno da duwabin da ta samu, ka san makomar kowa da sunansa. Kana ganin zuciya da motsinta, kana ganin lafiyar ita, kana ganin takawa da imani da makunshuyi cikinta, abinda rai ya raya kana kallo. A tsayi wani kaza nisa ba sa mai tabi, da dukan kabudin za su taru guri guda ma to da kallo guda za ka gana adadin su ba sai ka kidaya ba. Jikinka yayi daban da
saura na tukuna duwalinta dutsawan babu idan ya zo maka damsa ya koma gajarta karami ta cikin mala'iku ba a ce da kai sun yi ka girma ba abinda tsoka da jijiya ba sai to za a samu agunka kana fito da ruwa ta jasadin da ba iyaya suka ba tafiyar ka irin cirawa ce makalar ta mutum kake yi ba annabi jikinka yayi daban da saura yanayinka yana zuwa daidai da bugiran da ka sauka na ta har cikin jahannama kaje kaga abin da idanka wani zumun ma hakan ka tashi sama kuma ba da fuka-fukai kake yi ba an tattare baiwa a hannunka abun ba cewa ko babu abu in ka sanya hannunka yanzu sai ya yi mutuwa mun ji hakan a akuyar gidan ummu ma'abadin an tattare baiwa a hannunka abun ba cewa ko babu abu in ka sanya hannunka yanzu sai ya yi fitowa mun ji hakan a akuyar gidan ummu ma'abadin ka tarinta bai kawo kai ka amsa tambayar Allah ka fara ganinsa kai ka san ainihin bayan da yake kai ka san nabi kai ka san nauyin bayanansa baka bar su bar shi ba ya sayi dalbariya ba fa bawan kashe kullum ina ta yin gwanayi gani da garuhi da samu hasken da zana dinga ganin zatin ka ba sai a bacci ba abin da aka ba wa hassanu abin da rawa abin da aka ba wa hamza jiya a bani karfin fasaha a haunani birnin uluma da fahimtar abin da bai zo ba a raina in ba da soyayya kuma ni ma an samu abin asiri cikin bugun daidai da babu sai in akun a kau da zuciya daga tuhumar kowa kama wanda kai salati sunan fashin masu muradun madina a kadarta da suka yi niya a ba su dama su gana da salatin su ba da masu ban abin da ba su tamba ba wani sha'iru ba mukami na dinku ne abuwa a jamala daga Allah na ɗinka ne farko kuma ba a dawo kowa daga Allah farko kuma ba a dawo kowa